wayo nare na mna wayo mu beri be mu kaukara abure kama memoko mu take action di anu mu shi ubanka shine mu kaukara abure kama mu shi ubanwa mu shi ubanka buga wannan oto mu shi you understand shi na ce beri kaukara abure ka ya she kudi na wa ya she kudi na wa 2 3 times they collect my money ama ayanju baba mata manon ba sha rana ba ka yayi magana na ber na kaga magana saboda na san gari akwai sarki akwai dongori ayi magana kai an ce dan wanka na makwabcin juna ni ko dan wanka shine ya sha nunu ya ber manka mama yayi kashi wannan sai na yi kashi buga ba shine ba wannan kai na da hankali in me shi magana dala Allah ku taya muku dalla to yi duk wannan magana da kuke yi kai wannan kwashe ma da yawan kina na kwashe ko ta yi kwashe no ba magana kai na magana koko shine na nace kwashe na yayi da yawa ba yi wani magana ya kwaso wannan you see complain too much for everybody ai shine ai to yi magana ina son ku fahimta kun ga yayin nan nawa ainihi fa wannan yarinya dana fa aka bawo dana fa aka je aka yi baiko aka komai aka ce an bashi ni da shi muka yi magana yaron wajen ka a ce kai ma na hicin a ka sai mana ka je baiko kai ka sani yaron wajen ka za siya yarinya ka bari ana kashe ku mun muka biya sai ka bada kudi na kudi alagungun ba ina zuwa wanda ba rungumi ba to yi magana ka bari so ka magana yaya na ka san da awo yake haka ne ko sai kari anu shi ya kare kuma kafa sai kudin ya kare okay money fund finish da kudi ya kare wannan yarinya sai ya maida ta haja wace biya ta ba haja ne sunan haja ba haja okay ya ji maka kenan haja ko ikara ko maka ba magana da abun nan ba me ko understand that yare sai ka sai ka ta ba ta maka shi wannan yaya nawa esa yari menene da kashi iya kanin mana ba shi ne wuda mun naje ne ba mata shi ne kashi yari wanda na ji dan yi magana kana da bawa ganin ya karye imai da wannan yarinya ya dinga karba kudi a hannun mutane karba wannan magana shi gaskiya kama ya mir da yaya nan ne ana sama kudin shiga kowa ya zo a karba kudin ya zama muna ci mala ne zan kai kara ni wuri mai gari wanda na sabon da ya karyan ka wallahi saboda shi ne na gani kowane rikici ya tashi kashe mana menene baban daji bane wannan abu no be what vantage they put for head rawani to garin ku garin ku ba rawani ba maka kada ka na nuna kada na nuna nufa kada na nuna nufa Allah an magana a ce bandage no bandage anything white long one na bandage a garin ku wannan me wannan tsakiya ce wannan chorota ne chorota juma wannan ne zarota kudi ne to mun masarauta ne wannan rawanin to chorota na ma why they put bandage na nace wannan tsakiya ce ba tsakiyar banza ce da wofi kaciya tsakiya ba kaciya ba kaciya dai na yi ma yaro tsakiya tai wannan kaciya ka fahimce ni ba wani ne ka zo mun ba amma dan waka ne ko amma ina your brother asalin fa kiwo dan uwan dawa yan damfara ne suka mutu same shi ne da fa donka masu wala yan damfara walciya tuna yan 419 su suka zo suka same suka ce za su cika masa rumbunsa gaba ɗaya da dawa da gini sai ka yi kuɗi gaba ɗaya fashi sai Allah sai har ya ban to sai amma za ci ben shi saboda yi maka dankara shi ne za zo mu mara mamu dankara to ya juya taya kudi mu je ba wannan kun tafi ni kai na da ne zan je wurin sarki mu kai karan sai akwai alakali akwai sarki a dan ya gagara tura mu birni ai wani muslim ka san Allah shi ne gari bai sai mun wannan kulle ba ni da ba kulle gaskiya ne a turo min takarda wai an kwabe ni aka kwabe labai nake ai ba sai sai dan fara jin dadin mulki sai da na ke mulki a tuɗe ban mai dan na tuba Allah ya ne mu albarka na gaskiya ne labai ne an wani muslim ke da magana albashi na wata bi fa wata bi fa labai ne sannan ku da sannan ku da barka sannan ku ai da man yanzu nake neman ku kake neman ke wani mai
riga. Ungwa. Ina muku tsawa alhaji da girman ka. Da girman ka. Ungwa, ka san waye ni ko? Na san waye kai. Ka san waye ni? Ai ka ji dan ni ma ko? To shi kenan. Kai ya koma. Gashi nan kai ya gudu. Wallahi in ya gudu wallahi in ya gudu. Dawo nan. Har sunan ka sai ya ji. A'a kar ka goga min bakin ji da na bakin ba. Ka zo kuma an gaba gidan mutum da iyalinsa da komai ka zo ka rinke shi. Me ungwa. Ni kake ma ya da zan gaba maka mari. Ko wallahi ko dan karu maka bane kudin yana ba mu jima. Kai dai ba hankali. Na ba hankali ran kai dai. Alhaji to sun baran sun alhaji ran kai dai ba ka cire. Sun sauke na yi. Ran kai dai. Allah taimake ka. Ba ya so a tore ne. Bawan Allah la an yi ma an yi barin garin nan za ku. Wallahi barin garin nan. Wallahi da masu mulkin garin nan. Da masu irin ku muke zaba ku zama mana tantiri. A garin nan. Wallahi babu ya ta. Dilali. Wai akan ne. Kai. Alhaji. To a gaba na kai kai. A gaba na kai kai. A gaba na. To kai da kudin. Abin da za a. Na da. Ka kudin da ne ka na da. Kudin ka na da. Me ka kudin ne? Me ka kudin ka fada. Ya shi ce. Kuma kudin mu yake. Ya ce zai bani ɗaya shi. Kai don? Na je kofar ɗauki gidanka na ce ka zo ka neme ka. Ina zuwa. Faɗa min saurara ka na. Ga kuɗi amma hewa ne kake yi. Wannan ko a garka an bar mu ba sai da sabulu. Ko? Kai mishi magana fa. Wannan bawan Allah fa kai mishi magana wallahi zan daka shi a gurin nan. Kai ma sau ɗaya na gani. Kuɗi nake. Shikani da gudu ba. Shikani. Ai ba inda rani. Masha Allah. Wannan akan yarinya ne. Me unguwa? Ne ma kaga. Na bayar. Jira na karba. Ni ma na kawo ta. Na karba ni ma. Na kawo ni ma. To ku zo mu je gidan dagaci. Mu je a je gaban dagaci. Ai zancen nan ba. Haka to saka shi. Kai ne mu je. Kai. To ku duba din ne ba hankali. Ku duba din. Allah ka ba hankali. Kibro, ba alhaji ce dai kamar ji kuma da an kai ga ai ba ku nan kama da shi. Yawa to ai ba na san ni. Allah ba kai wani. Abin nan ya zo shi da cin fuska ana san a tozar da fadin. Ya zo shi da a ciwo mutan fuska. Amma ba da haka ba bagan nawa haka take. Mu ban ce muna so a fara tace tana so haka ka kawo wani uzuri. Alquran ba zan bari. Haka kawo wani uzuri. Alquran ba zan bari ba. Akwai tsohon bahi na da nake bin shi. Bayan tsohon bahi na da nake bin shi. Kuma ga kudin da nazo na narka mishi akan wannan yarinyar. Wallahi tallahi in bai biya ni kudi na ba, wallahi sai na kai shi binni na hada da yan sanda. To na ji za ka hada ni da yan sanda. Alhamdulillah. Ran kai da ni fa ba yarinyar nan ba zuwa ne daukata ne na tafi da ita kofar gidan mutum na nuna ta nace da ba. Shi mutum ne ku kuka ta ko kuka zo kofar gidana kuka ce kuna to saboda haka ba yan sanda ni da bishiya. Ai ba kai bawan Allah nan cin amana ta yi. Ashe yarinyar nan tana son wani yaro ni bai ga ba. Da girma na cin na takarar da yaro. Kuma ina Allah ce ga mu wani yaro ne an ce ga mu wani yaro ne. Ga yaron nan. Wannan abin da kuke kai ba buga kai ba laifi kai ba Alhamdulillah. amma ta wani bangaren ka laifi Da na ce da mutum ya zo? wancan ya kawo wannan ya kawo ba a nema Duka ka Wallahi ran kai daɗa a zamanin nan na hangen ya zan yi samu dan mutum ya kawo zan ce a'a. Wasu haramun suke ci. Wasu ma haramun suke ci. Wasu haramun suke ci. to ya ka ce duk ba wannan Ga yaron da yake son ta. yanzu dai a ka'ida tunda wannan yaro aka yi alƙawari Shi da mun take so. to ba za a yi wa yarinya karfa tunda shi take so sai a bashi ku Kuma zancen a dawo da abin da aka bani bata taso. Wato tsohon kudi nawa? ku ba yara bane manya ne da hankalinku saboda haka idan aka tsaya na irin wannan kuma ai sai a rasa waye babba waye yaro dai tunda an riga an yanke magana abin masa yarinya ya aura An gama. to wannan ba shi tafi damuna ba kun san dai dan takarar kansilan nan na wannan maza ba dai kun san an kore shi saboda rashin mutunci da ya rika yi An togo? to me zai hana a tsaya a natsu akan wannan magana Shi ɗayan ma an ce ko jawabi ma kar isa yayan ko izini daga can fedara. ba? to yanzu nan da daddare Kaga alamar ƙarshe ta zo. to da daddare za mu zauna mu da 'yan majalisa manya a duba a gani waye ya kamata kuma a fito da ya ci gaba da wannan Dama tuntuni na kai da ni ne ya ce cin da Nono a gari. da magana Dan batan gari a nono. buga ina da magana